Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. So, jama'a ayi haƙuri, ayi haƙuri, da Allah ayi haƙuri. Wasu mutanen da dama suka yi min message suna ce min ina abin da bai dace ba a cikin al'umma. Mutane suna shan wahala, wannan yana wannan, kuma ni ina fitowa ina nuna cewa ai Buhari ba shi ba haka ba ne. Babu ɗan adam na duniya wanda ba shi wanda baya laifi. Kowa na duniya da ka sani yana laifi. To amma sai dai laifin wani kan wani. Ba wai na ce Buhari baya laifi ba ne, amma duk abin da za mu yi mu sa mu rinƙa duba kuma mu rinƙa hange da dogon nazari. Mu rinƙa duba da dogon nazari, saboda me yasa na ce muku mu rinƙa duba da dogon nazari? Bawan Allah nan da a ce yana da a ce baya son kwata-kwata. To kuma babu yanda za a yi ku rinƙa zaƙulo wasu abubuwa na ciki. Za ku yi lissafi a yau a halin da muke ciki. Buhari ya ƙanƙaro darajar kuɗi sun hauhawa, naira ta tashi, kuma naira ta kai yanzu kaf a cikin kuɗin Afirka nan ai babu wani kuɗin da ya kai ta abin da za ku yi lissafi. Sannan kuma abin da muke ta wahala mu 'yan uwanmu da ma mu ɗin mutanen kuɗi, abin da muke ta wahala da shi a kan awo da sauransu. Yanzu awo komai da komai na kasuwa komai ya yi sauƙi, komai ya yi sauƙi, amma kuma jama'a don na faɗi gaskiya sai kuma aka ce in ji malam Bahaushe ya ce sai ci bai zama ɗan. Kun ga ai bai dace. Shi dai bawan Allah nan dai na faɗa muku cewa yana gyara kuma Ubangiji Allah ya mishi albarka. Saboda ni gaskiya bari in fito in faɗa muku gaskiya, ni masoyin sa ne, masoyin Buhari ne. Kai ni a zuciyata zan faɗa muku gaskiya, da Buhari da fatin da yake ciki ni masoyan sa. Ina mugun son Buhari, sannan kuma ina mugun son APC. Ina mugun son APC saboda in na tsaya na ɓoye muku ai ba zan ɓoye muku wani shi, amma gaskiya nake fitowa a nan ko ba gaskiya ba. Duk wanda zai ce shi yana bidiyo kuma wani abin nan ban damu ba. Dai wanda nake so kuma shi nake so, saboda haka Buhari nake so. Kuma gaskiya abin da yake yi nake faɗa, ba wai abin da baya da kyau ba da sauransu. Buhari mutum ne mai gaskiya, kuma mutum ne mai riƙon amana, kuma mutum ne mai riƙon alƙawari. Kaf yanzu da kuna gani a cikin yanayin da ake ciki, manyan nan su ne suke dan nuna Buhari baya wani abun nan, kuma duk wannan abubuwan ba komai bane ba wallahi siyasa ce. Siyasa ce, amma Buhari yana yi iya bakin ƙoƙarin shi. Kuma kowane ɗan adam duk abin da za ka yi na duniya iya bakin ƙoƙarin ka za ka yi. Saboda haka na gode kuma waɗanda ne ma laifin don Allah don Allah su yi haƙuri. Kuma idan kana so ka rinƙa samun labarai irin nawa dai haka da sauransu, to za ka yi mana subscribe a channel ɗina mai suna Matasa TV. Insha Allah duk wani bidiyon da zan ɗora yanzu akan labaran da ya shafi Buhari da kuma labaran abin da ya shafi duk abubuwa da wani suke faruwa da a cikin ƙasar da sauransu, insha Allah za ka rinƙa shi kuma zai rinƙa isarka a ko ina inda kake. Na gode. Ma'assalam, sai an jima. Ubangiji Allah ya bar mu tare da ku ɗan uwa masoya. Na gode muku. Kai har da ma maƙiya, saboda na san saboda ina APC wani zai iya cewa baya so na kwata-kwata. Ubangiji Allah ya bar mu tare da ku. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.